Suleiman, ka daina faɗin haka. Domin ba a kanka aka fara jaraba a soyayya ba, kuma ba a kanka za a ƙare ba. Kuma idan rai ya ɓaci, hankali baya gushewa. Ban cire kowa cikin ku ba, kuma na san cewa dukkanin ku tare yadda muka yi a soyayya saboda Allah ne ba don wani abu ba. Na ɗaukar zalla da kiyashi cikin sana kwaso hayya cikin mafarki na. Amira, za ki iya rabuwar soyayyarki? Ka dai san babu ɗan adam da zai iya rayuwa ba tare da ya sha ruwa ba? Za ki iya rabuwar soyayyarki? Gangar jiki ba za ta taɓa rayuwa ba tare da rai ba. Tunda kun kasa zuwa da ku, ni zan yanke hukuncin da ya dace kuma nake ganin da ni da kuna yi muku aminci. Hukuncin da na yanke shi ne zan rabu da ku gaba ɗaya. Sannan ina roƙonku gami da bada haƙuri idan hukuncin bai yi wa ɗaya daga cikinku ba. Na bar ku da